ku sa mani tambarin batun fati karshen da mu zo mu hau titi da ya karkace dausai mu je ba na shekin ne akan duti jam'iyyar mu za ta dau kananan yan jam'iyya akwai fati amma kowa ya je katin jam'iyyar mu aidan kai a barwa yari APC don gyara a bashi lasisi da tsaro ya sha gaban yawa na gode yawa yan jam'iyya ku zo ku san yanci sai shi baya da nuna bambanci sai mun ci ubansu masu makirci kun girma kuna ta nuna kankanci ashe motar nan a gulla ta yi fati kuma ga ta inda zai muna abinci a barwa shehiya fi sai ya bi a barwa yari APC a barwa yari APC shi kudirinsa gyara kuma baya nuna bambanci na mu shugaban fashi a barwa yari APC shi kudirinsa gyara kuma baya nuna bambanci na ce a barwa yari APC baya nuna bambanci a shi kudirin shi gyara ya zo ya sai da APC a barwa yari APC
'yar Fulani, garkuwar Fulani, jinsin gidan Fulani na zo da daukina ne. Mutu gida mahaune mu babu kani kai ne, a warwashe jam'iyya ni da shi na yarda. Kafi daraja makiyayi idan da sanda, mai kiran gajere dogo hada da wada. Arewa har kudanci duka shehi na da tsada. Wani kullo uru jamjam, yi kullo
jayayya, shi ya kamata tun da ya san gogayya, ya fi kama da man gyaɗa fannin tuya. Alinuhu ne a dole zan buɗe murya, mun bar tararrabe da malam da ɗalibi, shehi ya fi su daddabi, shehi Hausa wannan shi ne, har da Yarba wannan shi ne, da malam Ibana shi ne, a APC yare ne. Kai za ka karɓi shugaban jam'iyyar mu, mun yarda sannayin ka gyara zai samu, ni ma Alinuhu shehi sakna amince. Abdulaziz Yari rike jam'iyyar ta APC shehi ya kamata jam'iyya a tattara komai kawai a baka dan sai da auduga
hasada. Abarwa shehi jam'iyya. Dole gwanin ruwa kada. Abarwa shehi jam'iyya. Na ka mini afan da jine, na zo da baitin ka shehi a baka jam'iyya, a zaman mu lafiya. a taɓa a rana don ma yara muke burin magani abu ba a bari APC muka ce hanta da jini kyawun tafiya tun farkon da ake bambance gwani ku rike shehi ku ga gyara da yawa shehi ya fi saura a bar musu jam'iyya ya yi gyara don har wasu sun shirya su yi taura amma fa zuwan shi yana da mamowa a gurin ɗan jam'iyya na jihiya suka ce shehi ya gagari tsara shehi nake buri mu dai wurin shi ne daidai shugaba na jam'iyya ta dai muna layin daidai wanda yara muna layin ka a jam'iyyar ka wanda za a yi ɗauka a'a shehi muka ɗauka wanda dai yake bin layin ka shi ne ya yi hauka abin biyan da ke mamaka sai ɗan gaske domin na yarda idan bayan ka sai ba da lashe ashe ya gode. Yo, 'yan jam'iyya ku faɗa wa za a bamu mu zauna. Mu sai shehi, Wa kuke da zato wanda zai riƙon amana. mu sai shehi, Wa zai kai mu gaci mu lashe zaɓuka mu zauna. mu sai shehi, Ku faɗa ku ƙara faɗa wanda bai ji ba ya shaida. mu sai Ku shehi, zo mu zaɓi yari ci gaban jam'iyya zai kawo shi tari. Yan APC mu ma mun zarce gori bashi jam'iyya ne cika mana buri. Shehi ɗan siyasa wanda ya goge nasarar jam'iyya da shi aka dage. Mu ɗau shawara kan mu bari ta tsage kar 'yan bakin gida su sa mana hoge. Abdulaziz yarin mun aminta kafa jam'iyyar APC ya wahalta. Dole ne za mu tsaya kai da fata don ganin shehi shi ya samu rabauta. Yo, 'yan jam'iyya ku faɗa wa za a bamu mu zauna. mu sai shehi, Wa kuke da zato wanda zai riƙon amana. mu sai shehi, Wa zai kai mu gaci mu lashe zaɓuka mu zauna. mu sai shehi, Ku faɗa ku ƙara faɗa wanda bai ji ba ya shaida. mu sai shehi, a nemi kuzancen shehi ya rike da kamar jam'iyya Abdulaziz dan yari dan bai dan na hakin kowa ba ku daɗe ni kalango dan in ya gani yago Ahmad M Sadiq ni ma kam na mi kauya sai shehin jama'a shehin jam'iyya kai kai dace shehin masana shehin ilimi shehin managarce shehin su daban shehin mu daban shine a kwatance mai jabarbarta baba mu dai bana kamun duba shehin jam'iyya shehin APC mu ban san biri ba dala kuma dau zakara domin tafiyar ta yi daɗi ku ba da kafa kuma canza su ita dole gyaɗa ta yi garki mu shehi muke kuma bin sa muke tilas ba a yi lafiya da gwani ne a zama tilas tafiyar ta yi daɗi mu shehi muna bisa kan hanyar gaba za mu bi dan kowa ba ku gaya mini wani za na bi in ba shehi ba ban gano ba Ahmad nake in kun tashi kira ba zan koye sunana ba kuma jam'iyya kun shehi nake ba zan je gun dan wawa ba na dauki karatu za na biya ma zan koye harkoki ba biya da gwani na lalata tilas tafiyar kalyo nisa Abarwa yare APC. Namu shugaban fashi Shi sa gyara kuma baya nuna bambanci. barwa yari APC.